To ga kunu dai, amarya ta yi kunu. Haka ake kira. In yayi kan aishi ke. Amarya ta yi. Me wannan? Me faru? Kunun ne. An koya maka ai ta iya. Ya naji abun tsala ba daɗi ba komai. Da suga a ciki. Mu da kamu da Allah mu da Allah. Wallahi duk wanda iso nan sai na barar da shi. Wallahi ba ku fitar da kayan nan a gidan nan ba. Kar ku rana mana hankali mana akan kudu. Karki bata iya kunu ba, don haka ku bar ni da kana in tafi ba zan aure ta ba. Dole ne sai na aure ta? Dole ne na aure ta? Ku rana mana wayo akan kudu, kunun banza, kunun obi. Ka je. Nasiru. An gama. Jika. Duk wanda ya zo sai na barar da shi. Kar ku je ku rasa fitar da kayan nan. Ka je ka hango. Ka samu ka je.